wassalamu ya ce sai suka gaya wa annabi Musa qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hi qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna zalik fa'alu ma tu'maru. To sun yadda za su yanka sani, amma a gaya musu wace kalar saniya. Bani Isra'ila mun yadda za mu yanka saniya, to wace kala? Shi wannan mutumin da suka kashe mai kuɗi ne a cikin Bani Isra'ila, ana kiransa Aminu, amma akwai matsala. Ya tara kuɗin bai ci ba, bai bayar an ci ba, saboda haka kullum suna kallon kallo. Sun yi kuma ya mutu ya ƙi mutuwa, kwana ya ƙi ƙarewa, har wasu su sun mutu. Saboda haka ranar nan kawai sai suka yi mutum, suka ce kun sa abin da za yi, ai mu kashe shi kawai don a ci wannan kuɗin. Sai suka haɗu kawai suka kashe Aminu. To sun yadda za su yanka saniya, qalul ulana rabbaka yubayyin lana ma hi. Sai suka ce to annabi Musa yi mana addu'a, ubangijinka ya bayyana mana wace irin saniya ce, ya take. Ma sinnuha, shekarunta nawa, tsohuwa ce saniyar, ta kai shekara nawa. Qala Musa, sai annabi Musa ya ce musu innahu, lamarin da sha'anan ga abinda ubangiji na ya ce a ce muku. Qulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun, ba tsohuwa bace ba yarinya bace. Ko awanun baina zalika, tana tsakankanin haka. Ita ba tsohuwar saniya ba kuma ba karama ba, ba yar yarinya ba. Awanun baina zalik, tana tsakanin haka a shekaru, bata tsufa ba kuma ba karama ba. fa'alu ma tu'maruna, ku je ku yi abin da aka umarce ku kawai. Sai suka ce